yabawa gwamnan jihar Adamawa kan biyan mafi karancin albashi naira 70,000. Sanatan Borno ta Kudu Ali Indume a ranar Lahadi ya nesanta kansa daga goyon bayan wa'adi na biyu na mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gwamna Inuwa Yahaya ya karbi mai martaba sarkin Gombe a yayin gaisuwar sallah na bana. Muna ba wa manoma tabbacin samun isasshen tsaro na komawa gonakinsu, cewar karamin ministan tsaro Bello Matawalle. 'Yan sanda a Katsina sun ceto mutane 11 da aka yi yunkurin garkuwa da su. Ba zan iya zama da 'yan Rufa'i a jam'iyya ɗaya ba. Sanata Wadada na shirin ficewa daga SDP. Tsohon shugaban hafsoshin sojin ƙasa Burtai ya tsallake rijiya da baya bayan hari da 'yan Boko Haram suka kai masa. Hukumar kula da birnin tarayya na shirin rufe ofisoshin jakadanci 34 saboda ƙin biyan haraji. An yi wa kaso 70 na masu zaman kaso rijistar shaidar ɗan ƙasa. Wani soja ya rasa ransa a hannun mai ƙwacen waya a Kaduna. Maryam Sani Abacha, matar marigayi Janar Sani Abacha, ta ce mijinta ya ajiye wa Najeriya kuɗi amma aka wawashe su bayan rasuwarsa. Umarnin Donald Trump na hana ƙasashe 12 shiga Amurka ya fara aiki. Gwamna Inuwa Yahaya ya ba da umarnin gaggawa ga jami'an tsaro da su gudanar da bincike mai zurfi kan kisan Ahmed Aliyu.